Bayan kyautar biliyan ɗaya, Buwa ya yi odar kayan agajin yaƙi da cutar coronavirus. A ranar Alhamis ne fitaccen attajirin nan kuma ɗan kasuwa Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u ya bayar da gudunmawar naira biliyan guda domin yaƙi da cutar coronavirus. Haka kuma shugaban kamfanin ya yi odar kayayyakin aiki da za su taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar COVID-19 a Najeriya. Mutum fiye da 85,000 sun kamu da coronavirus a Amurka. Mutum 65 ne suka kamu da ita a Najeriya. Afirka ta Kudu ta samu mutuwa ta farko a sakamakon cutar. Mutum 8,215 suka mutu a Italiya. Yau ne gwamnatin Kano ta rufe jihar. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya kamu da coronavirus. Johnson dai ya sanar da hakan ne a shafinsa na Twitter. Ya ce a jiya na samu wasu 'yan ƙananan alamun cutar coronavirus, inda bayan gwaji ya tabbatar da cewa ina da cutar. Ya ƙara da cewa yanzu haka ina killace, amma zan ci gaba da jagorancin al'amuran gwamnati ta hanyar bidiyo. Tony Onyemelu Olumelu, Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u, Alhaji Aliko Dangote, Olawunsu Alakija da Guaranty Trust Bank sun bada kaɓakin arziki domin tallafa gwamnatin tarayya akan yaƙi da cutar coronavirus. An yi kira ga waɗannan manyan attajirai da kowannensu ya fuskanci yankinsa domin tallafawa wajen daƙile yaɗuwar wannan cuta. Haka shi ma bankin Trust Bank ya tallafa kwastomominsa domin daƙile yaɗuwar wannan cuta ta numfashi.